sauraron mu barkan mu da warhaka da fatan muna lafiya. Kar ku manta dai ku danna subscribe a wannan channel ta mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV. Idan kuma ga subscribe tun a baya, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirin idan mun ɗora. Mun gode. Yadda wani ɗan gidan sarautar ƙasar Saudiyya ya biya wa wasu tsuntsayensa guda 80 tikitin jirgin sama. Ikon Allah kenan. Wasu can suna kuka da yunwa da talauci da matsaloli barkatai, amma shi wannan bawan Allah tsuntsaye biya wa tikitin jirgin sama har guda 80 an ɗora su kuma a cikin jirgin, ga su nan a hotuna sun bayyana. To Allah ya ba wannan bawan Allah ikon taimakawa ƙasashen da suke fama da ibtila'i na talauci da kuma yunwa, domin wannan babu wani abu burgewa a ciki. Ko da mutane dai sun bayyana ra'ayinsu da cewar ya kamata a dinga yin abin da ya dace, a yi duba ga waɗanda suke fama da matsala tattalin arziki na sauran ƙasashen musulmai, saboda Saudiyya musulmai ne 'yan uwanmu. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ganar da su, mu ma Allah ya ganar da mu. Kar kuma mu manta dai a ƙarshe ku danna subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka, domin haka ne ke ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos wanda suka danganci al'amuran gida da waje da kuma sauransu. Mun gode.